wani bawan Allah nan na da kundi ma yazo akwai kundi kamar da kundin doka ce bara mu ji me na tambayar ka dan uwana. Sunana Musa Jika daga Amnesty International. Tambaya na ga gwamna, wannan kalubale na tsaro wanda ya addabi mutane gashi ya sake faruwa a nan unguwan foundation, ya faru a nan sabon birni. Shin zai yiwu ne a rika koro su suna zuwa mana nan jihar Kaduna, mu nan ba mu ɗauki wani mataki ba? Ya kamata a matsayinka na gwamna, muna gani kana babban jiha ba ƙaramar jiha ba, duk ku zauna ga baki ɗaya da sauran gwamnoni na arewacin Najeriya domin a samu meye mafita. Idan an koro su daga wannan jiha sai su dawo wannan jiha, so za mu ci gaba da zama a haka, ana halaka mu, ana halaka ƴaƴayenmu, muna rasa dukiyoyinmu. Ginshiƙin kowane gwamnati an kafa ta ne don ta kare rayukan mutane da kuma dukiyoyinta. Saboda haka wannan shine maganar da nake so maka, kuma sannan kuma in tambaye ka akai wani shiri kuke yi, wani tanadi kuke yi, saboda abin ya kai yanda ba a tsammani. To mun gode Malam Musa Jika. Mun gode. To wannan kalubale na tsaro duk ya dame mu, kuma wallahi tallahi billahi ba abin da ba ma yi mu ga ƙarshen shi. Mun zauna gwamnonin jihohin arewa maso yamma misali, domin duk al'umma ɗaya ne. Mun kuma lura cewa in soja suka je Zamfara sai 'yan ta'addan su zo su shigo Kaduna ko su shiga Katsina da sauransu, domin mu haɗa kanmu mu san yadda za a yi wannan aiki, kamar yadda muka yi farkon zuwanmu, inda al'umma za su tuna farkon zuwanmu ba garkuwa da mutane ya damu al'umma ba, satan shanu ya damu al'umma. Muka zauna gwamnoni 7 tare da gwamnan Niger mu 8, muka tara kuɗi, ba mu ma kira gwamnatin tarayya muka ce ta tura sojoji ba, mu muka haɗa kuɗinmu. Kowane gwamnati ta bada naira miliyan 100, mu ne muka ɗauki kuɗin muka ba sojoji, muka ce don Allah ku shiga dazuzzukan nan ku yi maganin masu satan shanu, kuma an yi maganinsu. Alhamdulillah, daga nan ne sai kuma suka koma satan mutane. To shi abu na tsaro kullum canzawa yake, in ka rufe nan ne wannan ta buɗe, shi yasa sai a ga kaman ba a yin komi, amma muna iyakan ƙoƙarinmu. Ko Lahadin nan na je na ga shugaban ƙasa domin in ba da shawarwarin abin da ya kamata, domin ni a ganina wannan 'yan ta'addan an san abu biyu game da su. Na ɗaya, a daji suke, kuma babu wani mai gaskiya a dajin nan. Na biyu, kashe mutane suke, dukiyar al'umma suke ɗauka, saboda haka bai kamata a bar su haka ba. Yadda aka tayar ma Boko Haram haka ya kamata a tayar musu, a shiga dazuzzukan nan a kashe su, ba wai a jira sai sun kama mutum a bi su ba. Mun ba da shawarwari wanda gwamnatin tarayya ta ce za ta duba, domin ni a ganina yau in za a sa sojojin sama a cikin sati 1 ko 2 su bi dazuzzukan nan su rika bombin wayannan 'yan ta'addan, sannan sojojin ƙasa da 'yan sanda su jira su, duk wanda bom bai kashe shi ba in ya fito a gama da shi, wallahi za a yi maganin abin nan. To amma menene damuwan gwamnati? Damuwan gwamnati, na ji daɗi da kace daga Amnesty International kake. Damuwan gwamnati shine ku irin ku masu cewa kuna kare haƙƙin ɗan adam, ku ne za ku fito ku ce sojoji sun kashe faran hula. A tsaya in gama. Ina faɗan haka ne domin in gaya maka irin tunanin da muke yi, da kuma yadda su sojojin su kansu suna jin tsoro, su ce to in muka yi haka a ce mun kashe farar hula, a ce International Criminal Court suna bayan ka, ka je wata ƙasa a kama ka da sauransu. Idan ba mu zauna dukkanmu mun haɗa kai mun lura da cewa 'yan ta'addan nan danja ne ga kowa da kowa, kuma duk abin da za a yi a maganin su a yi ba, wallahi abin nan ba zai ƙare ba. Saboda haka a taƙaice akwai tsari wanda gwamnatin tarayya tana dubawa,
kuma idan Allah ya da kwanan nan za a ga wani abu, ba zan faɗi ko menene ba da domin su ma 'yan ta'addan suna jin rediyo za su iya abin nan, amma insha Allahu akwai tsari wanda za a yi maganin su. To Allah ya yarda.